Assalamu alaikum jama'a, har kullum ni ne naku Karat, ina muku fata alkhairi. Kamar yadda yawancin mutane suke min tambaya akan ya za a yi su rage ƙiba, me za su sha, wani magani za su sha, me za su ci su rage ƙiba. To zan fara magana akan hanyoyi 5 a sauƙaƙe wanda mutum zai rage ƙibarsa. Kamar yadda kowa yake gani a jikin allon nan, za mu ɗauki ɗaya bayan ɗaya mu yi bayani. Kamar yadda na sha yin maganganu da yawa na ce, farkon hanyar samun lafiya ta mutum ya dinga motsa jikinsa. To haka ma fa ga wanda suke son rage ƙiba, dole ba zai yiwu wai ka riƙa shan slimming tea ko ka ringa duk wani abu dai da ka sani, lallai sai kana motsa jikinka in har kana son ka rage ƙiba. To motsa jiki shine abu na farko da mutum ya kamata ya ɗauka wajen rage ƙibarsa, domin motsa jiki ba iya rage ƙiba ba, yana da matuƙar amfani a jikin mutum ta hanyoyin da yake taimakawa jiki da samun lafiya gaba ɗaya. Don haka ba yadda za a baka motsa jikinka ka ƙona asalin wannan kitsen da kake so ka ƙona na rage ƙiba. So motsa jiki shine abu na farko wanda duk wanda yake so ya rage ƙiba sai ya dinga yi. Kar ka ce ka yi yau sai wani satin za ka yi, a'a, in ka saba kawai jikinka zai ɗauka, sannan kuma zai ma amfani sosai. Abin da ba a so da motsa jiki shine in ka fara ka daina, amma in har kana so ya shiga jikinka dole sai ka riƙa motsawa akan kari. Kowa zai iya ringa motsa jikin shi a duk kuma inda kake, ko a gida ko a ofis ko a inda ake motsa jiki. Ga mata wanda suke zaune a gida, musamman matanmu na Hausawa da ba su damu da motsa jikinsu ba kuma suna son su rage ƙiba, motsa jiki na da matuƙar amfani. Ka samu minti 30 ko minti 40 da za ka ringa motsa jikinka a gidanka. Ga abubuwa nan kala-kala, ko igiya kika ɗauka kika ringa yi 50 ko guda 100, hakan zai taimaka miki sosai. Abu na biyu kuma shine yawan cin kayan ganye. In an ce kayan ganye a nan sun haɗa da irin su salak, irin su cucumber, irin su alayyahu, irin su zogale, albasa, tumatir da dai sauransu. Wannan kayan ganyen, so akwai haɗin da ake musu wanda ake cewa salad. A kawo wannan, a kawo wannan, a kawo wannan, a kawo wannan, a haɗa. Lallai wannan yana taimakawa jiki wajen ya rage ƙiba, domin baka zuba wa jikinka abinci mai nauyi sosai wanda har zai sa ka ringa samun ƙiba. So yawancin kayan ganyen nan yana da matuƙar amfani sosai. In mutum zai ɗauke shi ma sosai matsayin abinci, yana da kyau kamar da safe mutum ya riƙa haɗa wannan salad ɗin ya ringa ci a maimakon abincin da muke dannawa cikinmu. Wannan yana matuƙar taɓa jikinmu gaba ɗaya. Na uku shine, idan baka jin yunwa kada ka ci abinci. Lallai wannan yana da matuƙar amfani. Idan baka jin yunwa to ka yi haƙuri, kar ka ci abinci. Ci abinci lokacin da kake jin yunwa, kuma in ka tashi cin abincin kar ka take kwano ka ce kai sai ka cinye gaba ɗaya, domin wannan abincin shine zai rika saka ƙibar tana faruwa a jikinka. Musamman in ka duba yanayin abincinmu da muke ci, gaba ɗaya carbohydrates ne, tuwo ne, shinkafa ne, doya ne, taliya ne, duka irin wannan carbohydrates muke ci. To wannan carbohydrates ɗin sun fi kawo wa mutum ƙiba sosai akan cin protein da sauransu a jikin mutum. So don haka ka ringa yin haƙuri. Idan baka cin yunwa kar ka ci abinci. Misali, in ka tashi da safe za ka ɗan iya cin kayan ganyenka, koya ne ka yi haƙuri ka tafi aiki ko kuma ki tafi makaranta ko ka tafi makaranta. Daga kamar ƙarfe 12 za ka iya cin ɗan abinci wanda yake ba shi da nauyi. Kaga ai baka ci abinci sosai wanda zai sa ka ƙiba ba. Na 4 shine ka daina cin abinci idan za ka kwanta. Kusan kowa ya ɗauki wannan al'adar, yana gama cin abinci kawai sai ya miƙe abin shi akan katifa. Hakan yana da matuƙar illa sosai. Na farko, ba zai ba jikinka dama ya dagargaza wannan abincin ba. Na biyu, wannan abincin ba zai ratsa jikinka ba. Na uku, wannan abincin da ka ci ka kwanta shine yake yawan kawo maka abin da ake cewa tumbi a turanci, abin da ake cewa obesity. So kar ka ɗauki abin, ko kuma kar ka ɗauki kadarin kana gama cin abinci sai ka kwanta bacci. Hakan yana da matuƙar illa sosai. Na 5 wanda zan rufe da shi a wannan karatun shine ka rage cin zaƙi ko ka rage shan zaƙi da kuma kayan da ba su da amfani. A turance idan an ce kayan da ba su da amfani kuma muna cin su matsayin abinci, su ake cewa wannan junk foods. Ma'ana abincin da babu proteins a ciki, babu minerals a ciki, babu vitamins. Kawai abin da ke ciki shine carbohydrates sai fats. To kaga carbohydrate da fats su ne suke jawa mutum ya samu ƙiba a jikinsa. To su ne wannan junk foods ɗin. Kaɗan daga ciki shine abin da muka mayar abinci a yanzu, da safe da rana da daddare. Kullum ma za ga wani shi yake ci matsayin abinci, irin su shawarma, irin su pizza, irin su burger, irin su taliyar yara wadda ta zama ruwan dare a ko'ina. In ba ku manta ba, na ce ka rage shan zaƙi, shine irin su alewa ko chocolate ko irin su candy haka ko caramel da dai sauransu, duk wani abu mai zaƙi. Sai lemo,
Idan na ce lemo ba ina nufin lemon fata ba, ina nufin lemon kwalba ko lemon jarka. Kana sha wannan ka san lallai akwai zaƙi a ciki, kuma wannan zaƙin ya fi zaƙin sukari sau 100 wanda su ake cewa artificial sweeteners. Wannan su ma suna ƙara taimakawa wajen yin ƙiba. Akwai cake, akwai meat pie, irin abubuwan 'yan gayen nan dai da muka ɗauka yanzu, to lallai wannan duka junk foods ne, ba sa wani ƙara wa jiki abin da ya kamata, saboda carbohydrate ne kawai sai fats a cikinsu. So irin su meat pie da dai sauransu. Ice cream shi ma ya kamata mutum ya rage sha. Na ƙarshe da zan magana a kansa shine butter da kuma abin da ake cewa margarine ko margarine. So wannan abubuwan gaba ɗaya in za ka rage cin su, lallai za ka samu lafiya kuma za ka ga ƙibar jikinka ta fara raguwa. Ya za ka yi ka gane cewa jikinka ya rage ƙiba? Aka iya samo tape wanda normal tailor suke amfani da shi, ka fara auna cikinka, ka auna hannunka, ka auna ƙafarka, sai ka dinga bin wa'innan abubuwan, musamman motsa jikinka, sannan ka ɗau sauran. So idan kana yi za ka riƙa gwadawa, za ka ga lallai in jikinka na raguwa, za ka ga akwai ci gaba sosai. Wannan lambar da ka gwada tana raguwa sosai. Ku biyo mu a nan gaba domin jin asalin abincin da wanda yake so ya rage ƙiba zai yi, da kuma abincin da bai kamata ba, domin wannan ɗan kaɗan ne daga cikinsu. Na bar ku lafiya, ni ne naku Karan, sai anjima.